na Gando tsawon sa'o'i, lamarin da ya tilasta wa 'yan bindigar arcewa daga maɓoyarsu ba shiri. Bayanin ya dai ce dakarun sojin sun samu nasarar kashe mutum 58 daga cikin 'yan bindigar tare kuma da kama wani ɗai a raye. Sun kuma samu nasarar lalata maɓoyar 'yan bindigar a sassa daban-daban har guda 18, yayin da kuma suka kubatar da jimillar mutane 75 da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su daga yankunan ƙananan hukumi daban-daban na jihar nan da mawajanta, kuma tuni har an sada su da iyalansu. Ababen da dakarun sojin suka kwato daga 'yan bindigar a lokacin wannan artabu sun dai kunshi bindigogi 4 kirar AK-47 da wasu 10 kirar gida da babura 40 da dai sauransu. To sai dai a lokacin artabun an rasa wasu dakarun soji 2 da kuma 'yan sa-kai 2, yayin da sojoji 8 da 'yan sa-kai 6 suka samu raunuka, kuma yanzu haka suna kan murmurewa. Bayanin daga nan sai nemi ci gaba da samun goyon baya da haɗin kan al'ummar jihar nan a ƙoƙarin da ake na kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da 'yan ta'adda. Jamilu Ibrahim Gusau.